Ba mu fara da mu daina ba, kwankwasiya ce akidar mu. Wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan mu. Mun rike Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su kyale mu. Gaba dai mu je zaki dan Musa. Ba mu fara da mu daina ba, kwankwasiya ce akidar mu. Wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan mu. Mun rike Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su kyale mu. Gaba dai mu je zaki dan Musa. Motsin kama dubu fagen tafiya kai nisa, bakin ciki kashe makiya, jagora ka sha gabansu. Ba mu fara don mu daina ba, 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 Ba mu dora don mu sauke ba, ba mu fara don mu daina ba, Ba mu fara don mu daina ba, ba mu fara don mu daina ba, wasiya na ban asara ba. ba mu fara don mu daina ba. Assalamu alaikum mutan gari gane, addu'ar da kuke mun ce ta burge ni. Na sani Allah shi ne ya kare ni, ba abun da a yau ya taho ya ruɗa ni. Muje zuwa ba mu fara don mu daina ba, bigice musu babba sai babba, sannu gobar ma da ya kora duk gaba. Kwankwasiya ba ta rago bace duba, ba gidan da ake sara da suka ba. Tarbiya ba a koya mu ringa zagi ba, ra'ayinmu ba za a hana mu furta ba. Alhaji Nura Hussein ya ƙara tada ni, mai gidan da ya zarce masu janjani. Ka sako mana waka kaji Tijjani, inda duk matsala take zo ta hogani. Kai ka ce ba mu fara don mu daina ba, ba mu fara don mu daina ba. Kwankwasiya ba ta rago bace, Kwankwasiya ba ta rago bace, gaya musu ba ta rago bace. Kwankwasiya ba shirme bace, kuma ba sara soka bace. In za ku buga sai mun buga, wanda zai binne mun dau duka. Yana kyau mun zo gaba, Kwankwasiya ba kwaɗayi bace, Kwankwasiya ba ta kuɗi bace, kuma ba ta yan jari hujja bace, ba ta sha susu bace, kuma ba kiyayya ko gaba bace, ba butulci ko hauka bace. Kwankwasiya ba ta rago bace, Kwankwasiya ba gangan bace, Kwankwasiya Rabi'a, Kwankwasiya ba ta rago bace. Alhaji Nura ina buga tambura, President ga gwarzo Shakira, na ce kai ɗaya kafin mutum tara. Baiwa sai Allah na yi sallama, ya alƙawarin Allah ne na dira.